Sannu baba ana baka lafiya. Amin yaro. Sannu mai gida. Allah ya ƙara sauki. Haƙorin ya kumbura sosai. Sannu. Barka da zuwa mai cire haƙori. Allah ya ƙara Ka bai maganin haƙori. Sadis ga mai maganin haƙori ta isauri ka je ka kira shi ya cire wa baban ka haƙori isauri. Barke haƙora. Ya cire haƙori zan ka cire wa baba na haƙori. Bai da lafiya kenan. Wayo sannu mai gida. Sannu mai gida Allah ya ƙara sauki sannu. Ina zuwa. Ya taka ka ko sannu. Allah ya ƙara sauki. Haƙorin shi ya taka mai. Ya zo ya wuce ya taka mishi haƙori. Wallahi wannan inda mai karambo su ta kama. Sannu mai gida. Sannu Ina zuwa. Ina zuwa. Kamar kawa ka cire mishi mana ya samu sauki mai cire haƙori. A cire haƙorin duka. A cire. Ina zuwa. A cire. Ya fita. Ya fita ba. Ya fita. Bari cire guntun, bari cire guntun. Kace. A ka cire mishi kai. Ka cire mishi kai. Kuma cire wuya. A ka taba mishi kai haƙorin kawai. Wayo Allah. Wallahi zai iya tunkudawa. Allah zai iya tunkudawa. Wayo Allah. Haƙorin kawai. Zafi ne yasa ya. Ina zuwa. Ina zuwa. Wayo Allah. Ina zuwa. Ina zuwa. Wayo Allah. Ina zuwa. Sannu mai gida gaskiya yana jin. Ina zuwa. Wayo. Ina zuwa. Wayo. Amna. Wayo. Wayo Allah. Ina zuwa. Ina zuwa. Ina zuwa.